mazauna yayin sai ka gabu da wani ya zo ya ce maka ai salatul fatih bidai ai kuna jana farko sai ce manzon Allah cewa yayi ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin sallallahu ina ka samu salatul fatih to kaga wanda kawai yi salatul fatih ya karanta bai ci mai salatul fatih ba ko bai san ma'anarta ba sai kaga ya fara zama a rikirkice kuma ya kuma wannan hadisin a dauki wannan hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad ya ki salatul fatih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ko gashi na cikin hadisi ko to sai kuma Muhammad din nan sai aka siffanta shi shi Muhammad din ba wani ba ba shehi aka kawo ba ba wani aka ba shi manzon Allah din Muhammad aka shi ne al-fatihul ma'ulika wal khatim lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim a cikin wannan wanne ne ba siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma aka ce wa ala alihi shi a cikin hadisin ko Allah a cikin kuma ya sace akan alayin sa duk wannan dai Allah sai Muhammad wa ala ali Muhammad din shine salatul fatih iyakaci kawai an siffanta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffofin kyawawa kuma aka ce an ala ali aka ce haqqa qadrihi aka bashi ai masa salatin nan yadda al-qadarin sa ya cancanta wa bi ijari ladin da girman sa da ijarin sa mai girma to in ka san alaƙar salatin nan da hadisin nan kun mutum ya ga dama ya ci maka bid'a sau dubu ne kallon sa kawai zaka yi kalli kuma bai gwamnati wani ilimin sa ne ya fi cin ilimin sa ya kai kenan amma kai ka san salatin manzon Allah kake kuma daidai yake da abinda manzon Allah ya ce faɗa dan Allah ce ya yarda da manzon sallu alaihi wasallam da taslima ku yi masa salati wani salatin kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake siffanta ba shi kansa salatin ake siffanta kamar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatin tuna jina biha min jamil ahwal wal afati wannan shi salatin ne ake yi wanda shi ne zai kubutar da mu daga tashin hankali abubuwa na damuwa da abubuwa na faduwa to idan baka fahimta ba idan baka dauko asali ba ka je kana wazifa me yasa kake cewa astaghfirullah me yasa kake cewa la ilaha illallah me yasa kake sacin annabi ka dauko shi daga asali ko daga sunna me yasa kake yi da asuba me yasa kake cike da al'asr ka dauko wa'annan lokutan a cikin Qur'ani da Sunna me yasa ake zikirin Juma'a sa'ar karshe kafin faduwar ranar Juma'a ka dauko shi daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gane ba wai ka je kawai ka ga ana yi kai ba to in ka je ka ga ana yi kai ka tashi ka ga ana wazifa ana zikiri ka je kai sai wata ya kaji ka ji ka wa'azin wani yace maka ai to wane ne yace ku yi wane ne yace ayi da asuba wa yi da al'asr bid'a ne sai ka zo ka fara kishin cewa ci da wannan abin ban muke ba daidai bane an gani so kai shi yasa ake dauko ilimi daga tushen sa in wuri ji aka baka dauko shi ga tushe ka fahimci a ina aka dauko shi a cikin Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kai abin ka an sai ka tabbata aka abin da kake ba za ka tsaya kana gargama da mutane ba sun ga maka magana sai ka ji su tsayawa ka ja da su ba shi da amfani saboda me ba dan su kake yi ba dama kuma kai da kake yi ka san cewa dan Allah kake kuma akan sunna kake saboda haka tsayawa ma ai ta gargama da su ai ta ja da su ai ta fada da su ai ta zage su ba shi da amfani ina ruwanka da wani mutum ya ce abin da kake bid'a ne babu ruwanka in ka tabbatar abin da kake bid'a bane ka je kawai kai abinka shi kuma yaje ya yi nasa an gane an dai in dan ce wannan ne akwai mutane su ganin ai musulunci ma gaba daya ba daidai bane kawai zikirin sai ganin ka yake kai wuce zaka